Assalamu alaikum. Yau mun zo muku da saraba ma'anar kalmomi guda biyar da ya kamata ka sani kafin ka fara yaki da talauci. Shine need, shine abin da dole kake bukata a rayuwa, in ba shi rayuwa ba zai yiwu ba. Kamar su abinci, kin ga akwai abinci, kuɗin gidan haya, kamar wutan lantarki, ruwa, hygiene, kayan tsaftace jiki kamar su sabulun wanka, sabulun wanki, abunan da dai sauransu, abubuwan da ya dangance su gaba ɗaya. Kalma na gaba kuma shine want. Want shine abin da kake so, wanda in akwai ko babu zaka iya rayuwa, ko babu shi zaka iya rayuwa. Shine kamar su me, kamar luxury bag, ko kuma jewelry masu kyau, ko kuma wayan da ana yi kamar yanzu iPhone 15. Ba lalle kana buƙatar iPhone 15 ba, abin da kake buƙata waya ne. To kaga komin kankantan waya zaza in zai yi kira zai yi komai da komai, zaka yi amfani da shi, ba lalle kana buƙatar iPhone 15 ba. Amma kuma in kai ranka yana so kana son ka siya iPhone 15, kaga want ne shi ba lalle ba. Ko da iPhone 15 ko babu zaka iya rayuwa. To sai kuma kamar su irin outings inda kina so ki fita, ki je waje dai recreational abubuwa da kina so ki je na jin daɗi. Shi ma duka want naki ne. In kina so zaki, in baki je ba ma zaki iya rayuwa. Sai kuma abu na gaba. Kalma na gaba kuma shine want. Want shine abin da kake so, wanda in akwai ko babu zaka iya rayuwa, ko babu shi zaka iya rayuwa. Shine kamar su me, kamar luxury bag, ko kuma jewelry masu kyau, ko kuma wayan da ana yi kamar yanzu iPhone 15. Ba lalle kana buƙatar iPhone 15 ba, abin da kake buƙata waya ne. To kaga komin kankantan waya zaza in zai yi kira zai yi komai da komai, zaka yi amfani da shi, ba lalle kana buƙatar iPhone 15 ba. Amma kuma in kai ranka yana so kana son ka siya iPhone 15, kaga want ne shi ba lalle ba. Ko da iPhone 15 ko babu zaka iya rayuwa. To sai kuma kamar su irin outings inda kina so ki fita, ki je waje dai recreational abubuwa da kina so ki je na jin daɗi. Shi ma duka want naki ne. In kina so zaki, in baki je ba ma zaki iya rayuwa. Sai kuma abu na gaba. Kalma na gaba kuma shine want. Want shine abin da kake so, wanda in akwai ko babu zaka iya rayuwa, ko babu shi zaka iya rayuwa. Shine kamar su me, kamar luxury bag, ko kuma jewelry masu kyau, ko kuma wayan da ana yi kamar yanzu iPhone 15. Ba lalle kana buƙatar iPhone 15 ba, abin da kake buƙata waya ne. To kaga komin kankantan waya zaza in zai yi kira zai yi komai da komai, zaka yi amfani da shi, ba lalle kana buƙatar iPhone 15 ba. Amma kuma in kai ranka yana so kana son ka siya iPhone 15, kaga want ne shi ba lalle ba. Ko da iPhone 15 ko babu zaka iya rayuwa. To sai kuma kamar su irin outings inda kina so ki fita, ki je waje dai recreational abubuwa da kina so ki je na jin daɗi. Shi ma duka want naki ne. In kina so zaki, in baki je ba ma zaki iya rayuwa. Sai kuma abu na gaba. Sai abu na gaba shine ajiyar kuɗi. Ajiyar kuɗi shine zaki ajiye kuɗi ba ki kashe ba, a kaɗan kaɗan yadda ya miki da yadda ba ki kashe ba, zaki ajiya saboda wani lokaci idan buƙatan hakan ya taso. Sai zaki amfani da shi kamar su emergency saving, retirement saving da dai sauransu. Sai kalma na gaba shine budgeting, shi kuma yadda zaka zana yadda zaka yi amfani da kuɗin ne. Kuma ka aikata shi. A ce yanzu misali zaka yi abuna through budgeting zaka gane shin kana rayuwa daidai da kuɗinka, ko kuma ƙasa da kuɗinka, ko kuma sama da kuɗinka. Budgeting yana da matuƙar amfani sosai, amma za mu sake bidiyo a kan shi musamman insha Allah idan an sake za a sanar. Abu na gaba shine investment, yadda zaka sa kuɗinka ya hayayyafa maka. A maimakon saving ka je shi baya karuwa, amma investment idan ka saka za ɗauka jiya kuɗin sai kuma ya hayayyafa, wani zaka kalla za ce ya karu da 10%, 12%, 11%.
Kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗauka.